ina jimeta wannan lokacin akwai hoton cewa Ibrahim na manna kofar gida, sai wani shugaban da'awa yana wucewa kullum yana wucewa muna karatu, nan da ya zo mani ziyara a sai ya zo da maganan hoton cewa Ibrahim nan da ya zo muka zauna muna hira kuma tun da na tashi haka nake kullum zan ce musu ni bana muƙabala da mutum, da mutum ya ce in muƙabala ne ni bana yi, ba zan karantar da kai da wayo ba. Shikenan sai ya zo muna hira sai ya ce mani akramaka Allah hoton nan, sai na ce hoton shehu ne. Ce to yanzu ajiye sai a zuciya bai isa ba sai ka ajiye sai a waje, sai na ce haka ne, idan na ajiye sai a zuciya dan uwa na iya zo yana wucewa ba zai gane wane ne gidan wane ne wannan ba, amma yanzu in dan uwa na ya zo yana wucewa ko bai samu matsauki ba ya ga hoton nan ya san wannan gidan nan akwai dan uwansa, idan ya tsaya ya sallama zai samu sauki. Kaga saukar da bako kuma annabi ya ce farilla ne, sai ce to ai annabi ya hana hoto, sai na ce to shi kenan yanzu duk hoto ba su da kyau, cimin hoto fa ba su da kyau gaskiya, mu a fahimtar mu hoto haramun ne. Ya yi ta magana na yi sai ina jin sa, to gashi na riga na ce ba zan yi muƙabala ba, kuma ya zo man da magana wanda ya yi kama da muƙabala. Ina shiru sai ina tunani, sai na ce Allah ka lakanta ne abinda zan gaya masa, ba na so muƙabala, ba na so ya wuce na. Da ya gama sai na ce duk hoto haramun, ya ce duk hoto haramun, ina sa hannu a jikin sai na fidda su, na ce to waɗannan hotunan su ma haramun ne. Sai ya yi shiru, na ce masa to wannan dinnan da sai ake sayan Qur'ani, yanzu a sai Qur'ani idan an ji an sayar da naira mai hoton mutum, kuma asali ma kamar naira 10 nan kafuri ne, herbal makauli ne yake a wajen kafuri ne. kamar naira 500 nan dr nambi a zukuwe ne kafuri ne yake a wajen naira 100 na dr ce a wani ne, sai ma haramun ne. Sai ya yi shiru, na ce in ma an ce akwai wanda aka yi da abin nan kamar wanda aka yi naira 5 aka yi wannan amadu riba wannan mamul abin nan ta fa balewa, ko kuma naira 1000 wanda aka yi akwai Alibaba. Na ce to Alibaba nan lokacin rayuwarsa ba masayin biya a duk gwamnatin su, ba masayin biyansa, amma ga sai ya sa hotonsa haramun ne. Sai ya yi, na ce to yanzu idan an yi sallah da wannan hoton nan sallah ba zai karbu ba. Sai ya yi shiru, na ce to yanzu idan an bada sadaki da wannan kudin nan yanzu auren bai dauru ba, to kowa ya zama shaide. Sai ya yi shiru, sai ya ce a ba haka ba. Na ce to kace hoto duk haramu, to ka gani da ya same da ba Allah bai kawo mani wannan tunanin ba, da kawai sai ya bata mani hoton cewa Ibrahim. To ka gani, to saboda haka irin wannan siyasa ake karatu, kuma a zauna kusa da manya, kuma idan mutum ya zo yana magana kar ku bata rai, don akwai littafin da ake